wato kasan nan tamu ta zama abin da ta zama. Kamar ya? To idan kai ba wani bane ko baka da wani, wallahi ko ka shiga sai a kama ka. BK in dai wannan zancen ne ku yi shi da su da. Kaga ita wannan kasar a haka take, in dai wannan kasar ce wa ka sani ne wa ya san ka, idan dai ba kowa bane kai to ba komai bane. Suda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun sani lahin lazida ba za a yi ruwan shuka mu. Abinda ake yi a ƙasar nan da ba za kare ma ba zai ci. Wa alaikum salam. Ki ga maka. Barka zuwa. Lafiya. Da gida mun same ku lafiya. Alhamdulillah. Kamar ya kun same mu. Allah sanne. Bako ne kai din? Bako muka yi ne. To ko bakon dan rawa ne? Na ga yayi kama da subure. Ba dan kar a ce sa ido ba, na ga wani wannan dan fantalo. Lafiya kuwa? Ta masifa ce ta afka mini. Wani ibtila'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine nake ta zagaya nake neman na annabi. Sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Annabi dan gatan Allah. Gaskiya ne. Wallahi gobara ce ta afka a gidana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi gidana kan ba abin da aka fita da shi in ban da kayan nan na jiki. Wallahi matata da kayan jikinta yake jabi. Allah rufa asiri. Tana gidanta dan abin da za a samu a bakin salati babu. To kun ji abin da dan uwan mu musulmi yake ciki su da. To ai sai a taimaka masa. Ka zo gurin nan annaba. Ya ce ko kuɗi ko kayan sa a taimaka mai. Sai a taimaka. Yanzu haka ma matarsa tana gida. Mu ma nan matan mu duk suna gida. Wannan ai ka zo gida ai. Mu na annabi ne yayi. In ka ce to ga wannan ni ma na samu ladar mikowa. Me wajen ka bike? Bari duba an gani. Su da ya bashi dubu da. Kace na annabi ne. To bismillah. 200 ce bike a dan kara mai ko 100. Ga baba. Ba shi. To ba Allah gaskiya ni ba kuɗi wuri na. Amma abin da za a yi. Akwai yaron waje na ni ma da ya bata wancan satin daga shan kanya ma'aru. To har yanzu yaron ba maganarsa yanzu bari in ɗebo ma jakar tsummukaran saka ci gaba da sa tun da ya tafi shan kanya yaron har yanzu Umar Liba ne ya jahi bari in kawo ma Umar Liba ne ya jahi Allah ya saka da alheri na baya karewa yaron nan ma'aru yaron kirki yaron sa ne ai sannu ka ji. muke fada Allah ya muku ba komai Allah ya saka da alheri da har da hular shi ta mawaka nayi ya daina sa wannan fesin kafi yaron nan har ya bata bai daina sa ta ba har ya bata To ya kare rana. yawa ga jakar kayan da ta gaba daya Allah ya rufa asiri kaji. A zai zagaya. Sai a ci gaba da abin nan. wannan yawa kuma kana ji na matarka da kace tana gida mu ma nan duma ta yan muna gida yawa an dai baka saboda annabi wato irin waɗannan mutanen Baranza! Jama'ar garin Wudil sauki ya sauka. Sauki da Allah rangwame na ma'aiki Baranza. Sauki da Allah rangwame na ma'aiki. Baranza aje ba ki siya da Allah. Salamu alaikum, salamu alaikum. Malam ya kasuwa. Wannan din na sayarwa ne? Wannan fa. Wannan? To ka dai ganta ai. Na ganta. To wallahi ne habbin ni. Abin da aka bar min ita. Dubu. Rike mana. Dubu nawa? Dubu. Har wani bai kace ko har ina? Harbin ni. To wallahi. To wannan hula ma ta sayarwa ce? Ta sayarwa ce mana. A 6,000 take. 6,000. 6,000. 6,000 take. Wannan ta yi. Dan karsawa ga. Kai ma lissafi haka lissafi. Okay, to kaga 3,000. 6,000. Kaga ka kudi ya zama 9,000 kenan. Okay, to bari ka go. Okay, zaka dawo? Yanzu dawo. To ka dawo ba. To ka dawo ba. Balanza. Ai kada ka rena sana'a kowace iri. Assalamu alaikum. kai kaga magana muke akan kasuwa Kasuwa? ka Ba baka san wani ba. koma ni Ina mutumin nan da yazo yake neman taimako. Gidansa an yi gobara ba shi da kayan sawa ba shi waye. Wannan mutumin ko? Allah sarki kara har gaba. ma kawai gobarar akai ba Ba gobara aka kara ba. Na tarar da shi a bakin titi. Can bakin asibiti. Yana nan yana sai da kayayyakin nan da aka baki. Har kayan ma'aruf. kayan ma'aru da na bashi kayan marigayi ma'aru mu je wurin shi Su ne nan. To mu je. 6,000 ka je tabbata shi Na tabbata. mu je Zo mu je mu gaishe. Zo ku je. Ƙara so. Sauki da Allah. Yau malai ina kayan nan da nake magana. ba kai bane Kamar ka taba sai riga a waje laba. Ni ko? Ta jiki kai ka ci uwa Wannan ba yi muka ba sadakar kaya ba? ba kai bane ka ce man ayi ba go An ba ko ba? wannan hule ta ma'aru